Kwishi TV tashar kowa da kowa. Allah ya ƙara fitara. Dole sai an jama'a mutanen ina sa ka farka na bari kana shi ina so yawa ya bureka ba shi shi ne da bureka yawa ina shi ka farka shi ne bureka okay ga shi can ga shi nan ka bayyana ina yake ne bayan gaisa ina yake shi ne mutanen Kano, Kano Kundubuwa, Kano na Fuyo, mun fi yau wato mamun gode daga kwamnan Darko wato Mamuda biskit kala-kala alera, kala-kala biskit yawa. Jama'a, in kuna son Hamisu Breka yi magana yanzu, ku ce Mamuda biskit, ku ce Mamuda biskit. Mutanen kashe sun ga ina jin daɗi ina farin ciki da na haɗu da ku domin kun karɓe ni da hannu ɗaya. Ni ba kuma na karɓe ku da hannu ɗaya. Sanda zan tawo ana ta cewa za ka je tsakiyar taron jama'a na ce ba ku mai masu yana ne. Ni na so mu kawai. Ku ce Mamuda biskit. Mamuda biskit. Mamuda ya fi jaruma. Idan gani ga ki sai jina farin ciki da mai samuwar halayya. Duk wayan ila a daji soya da ni da shi da mai samuwar ikana. We shut down Kano today. Idan zuwa ya bai da babu ita ce a taimaka da farin cikin gida gobe.
gigin biyar hausa sire na rayuwa ta kace kira da amsa kuma ba ji daɗi kare take kwani ta kira rasa inda aka yi kurbansa yarin zaman biyar daidai aka da zuciya ta ne ina jin kamar mafarki ne wanda damuwa ina da zango kai gida yau za na yi abotin da na gane kira da tausina yanyan da na zama wani kuma tausina da gurin na kwanta ce ga na sanar da iya mai biya fara da ya daga zuciya na ke bakan sarna zai shigo jawabu idan ba bi ke ina ne zaka zuciya da bai yawan kuma wanda ke cikin kashi ne turan amma ba a wuta sona gaban karai da nuni da za ka zama kamar sarki kuma rayuwa da kuma misali kuma ga alaƙar samari ya kuri dan marumin sa so musa sarki mata ya kuri dan marumin sa so musa sarki kuma soyi yana da rana ne soyi yana da rana ne soyi yana da rana
wato wannan Allah Ubangiji kare dawo da corona virus daraja Allah ya wato yadda abubuwa suke tafiya mutanen ƙarshe sun ga ina jin daɗi ina farin ciki da na haɗu da ku domin kun karɓe ni da hannu daidai ni da kuma na karɓe ku da hannu daidai sanda zan tawo ana ta cewa za ka je tsakiyar taron jama'a na ce ba komai masu yana ne ni na so mu kawai ku ce mamuda biskit mamuda biskit mamuda ya fi jarma Akushi TV tashar kowa da kowa.